Farko sunana Abdu Alhaji Ahmad Suleiman, Abdun Asodin masarautar Kaciya, shugaban mu yace Allah bangaren North Zone. Abin da zan ce ai babu abin da ake so a rayuwa ta duniya irin zaman lafiya. Duk mutum ɗan adam kai ko dabba tana buƙatar zaman lafiya. Zaman lafiya nan ya fi komai a duniya. Wanda rashin zaman lafiya ko abinci ke gaban ka in akwai rashin lafiya baka iya cin abincin nan. To abin da zamu ce kamar yadda aka yi taron nan na zaman lafiya, Allah Ubangiji Allah ya tabbatar da zaman lafiya. Yanzu an yi a nan Mararraba, me kake ganin zai faru kun koma gida? Babu shakka in an koma gida duk sakonnin da aka yi za a idar ma mutane waɗanda ba su nan ba, kuma za a kafa kwamiti irin wannan a gundumomi domin mutane da suna gida su samu abin da ya kamata mu lura da shi shine shugabannin da za su samu mana abin da muke bukata. Kirista ne? Wane ne ma'ana zai kawo mana abin da ake kira good governance? Bible ne zai kare mene? Tsarin mulki. Idan musulmi ne ya rike Qur'ani zai kare mene? Tsarin mulki. Tsarin mulkin Najeriya kashi 10 sashe na mu yafe wa juna saboda girman Allah. Sannan bayan haka kuma kan mu dinga rama mugunta da mugunta. Wanda ya maka mugunta ka rama da alheri. Wannan taro da aka kira yau gaskiya taro ne wanda mun ji dadin kiran wannan taron. Zaman lafiya shine ginshikin kowanne al'umma, ba zaman lafiya ba ci gaba. So wannan zaman lafiya din muna bukatar shi a matsayin mu na matasa. Muna so wannan zaman lafiya da ya zama da wamemme tsakaninmu da Fulani makiyaya da kuma Hausawa duk mun zo mun girma mun samu muna zama a guri daya ne. So duka wannan abubuwa da suna faru ba daɗin shi muke ji ba. To muna roko muna kuma kira ga yan matasa da na Fulani da na Hausawa a zo na lafiya. Saboda zaman lafiya din nan shine komai, in ba zaman lafiya ba daɗi. Saboda kowa ya je ya yi addininsa. Wasu Kirista idan Kirista ya laifi sai su rufe. Wasu musulmi in musulmi ya laifi sai su rufe.